To, jama'a salamu alaikum. A yau ma dai kuna tare da gidan talabijin na Afirka TV a cikin shirinmu na Gamu Gaku wanda muke tattauna a kan karin magana. Yau ma dai ina tare da matasa gwarzaye watan amana jan hali jan aiki gwarzo uban tafiya. Ko ban kama suna ba wanda duk ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake, wanda duk ya yabo a kasuwa kuma ya san da wanda yake. Ba riga na ɗinka mara wuya ba, riga ce mai wuya, jan hali jan aiki jan gwarzo. Yawwa a gama lafiya, an ɗau hannu ko? Saboda haka za mu tattauna a kan karin magana dai kamar yadda muka saba, wanda yake da karin magana sai ya ba mu ita mai mata fashin baki. A farawa. Assalamu alaikum, mai magana Haruna A. Alhassan wanda aka fi sani da mai salati, gwandalili da liyo. Wata daban an ce da ba ma guje ce wata ba ma. Kun ji dai abin da ya ce, gwandalili da liyo. Me wannan karin magana yake nufi? Me wannan karin magana yake nufi gwandalili da liyo? Shigo ciki. Bismillah. Mai salati ne. Juya haka. Ya kake girgidi ne? Bismillah. Sunana Ado Abdullahi Chamama mai salati. Wannan karin magana shine ƙwarar sallah da rashin sallah. Wannan haka yake, godiya muke. Masu salati baka ji ƙanshin alwala yake ba. To, abin da ta masu iya magana sukan ce abin ya gagari kwandila, amma waka a bakin mai ita tafi daɗi, fassara mana. Fassarar abin da ake nufi da gwandalili da liyo, gwanda noma da awo. To shi kenan. To, bara mu ba Alhaji. Assalamu alaikum rahmatullah. Okay. Mai magana sunana Alhaji Ridwan, mazaunin Rangaza, Ungwagwa Local Government. Kuma ɗan kwankwasiya, ɗan amanar kwankwasiya. Yauwa, karin magana na ayo shine ja ya faɗo, ja ya ɗauka. To, wannan mun shiga fagen kacici. Irin su kulun feta gauta shirin ba shi ba wannan ba karin magana ba ne, su kuma kacici ne na Hausa. Yawwa, ja ya faɗo ja ya ɗauka, fasara ta dama shi ne dan fulani ne ya ɗauki ginya ta faɗo daga ginya kuma ya ɗauka ko gwanda. Shi ne wannan. Kaifa. Salamu alaikum. Mai magana Ralwani Jibrin Abubakar Kofar Nasara. Aikin kawai jegon jaka na ɗaya kenan. Na biyu, awo ya kori siyan nama. To, awo ya kori siyan nama. Aikin kawai jegon jaka. Me ake nufi da wannan karin magana? Aikin kawai jegon jaka. Ita dai ba yanka ta zaya a ci ba. Sai dai a hau. Kuma kan a hau ɗin fa. To, akwai mai wani karin maganar ko akwai mai ƙarin bayani akan wannan karin maganar? Ba fa zanen gado ba ne, dasta ce. Salamu alaikum. Mai magana Ibrahim Imam ɗan alƙali. Ɗarkaniya mota a randa. Sannan kuma can da siga da zomo ya ji kiɗan farauta. To, masu iya magana kan sun ce ɗarkaniya mota a randa jirgin sama a tulu. Haka kalmar take. Sannan kuma sai ka ce na biyu can da siga da zomo ya ji kiɗan
farauta. Me ake nufi da can da suka da zomo ya ji kiɗan farauta? Wa zai mana wannan bayanin? Mayar baka magana. Salamu alaikum. Mai magana Abubakar Abbati kofar Nasarawa. Zai mayar kofar Nasarawa Lusulu. Yawwa zomo ya ji kiɗan, abinda ake nufi da zomo ya ji kiɗan farauta. Can da sigada zomo ya ci kiɗan farauta sai ya nemi ta kansa, ya nemi mafakar da zai buya. Haka ne? A'a. An taba kai magana ba. Salamu alaikum. Mai magana Awwali Ibrahim Anta Ofan Nasarawa. Ma'ana abin da ake nufi da can da suka da zomo ya ji kiɗan farauta shine wato abin da bai shafe ka ba, in an abin nan shine shi ake nufi da wannan kalma. To, can ga suka da zomo ya ji kiɗan farauta. Abu ne bai shafe ka ba, ba a layanka ba ne, sai aka zo ana tallata maka shi. Sai ka ce can da suka da. Ka kamar irin dai ka ce irin ina ruwan wani da wani, wai mahaukaciya ta yi bakuwa ta ce ina ruwa na da ito. Wannan bayani wannan kuma mahaukaci ne ke haɗa, amma shi wannan mahaukaciya ce ta yi bakuwa. Sai aka ce kun ga mahaukaciyar nan ta yi bakuwa shine ta ce haka ta haka ina ruwa na da ito. To wannan shine ma'ana. Ina Malam Ado mai target. Director. Ai tun da Dudu ya haɗa shi da sunukan nan, ya haɗa shi da masifa wallahi. To. Hello, assalamu alaikum. Suna na Bashir. Assalamu alaikum, suna na Bashir Ashiru Rabiu Tsakuwa, mazaunin gwargwaron dutse. Ni tambayar da nake a nan gurin ita ce fara tana gujewa taskon isga. Fara tana gujewa taskon isga. Ni ma ban san wannan karin magana ba, ko ai kun san ba a ƙarya sani. Kuma shi ilimin nan kogi ne, Hausan nan kuma kogi ce. Ban sani ba ma rabin ilimi ce. Sai dai kai mana bayani a kansa don mu ƙaru. Idan ka ji an ce fara tana gujewa taskon isga, kowa dai ya san kamar wani isga kamar wata aba ce kamar jelar saniya ko so kun san dai isga ya take, kuma kun san inda fara ya take. Sun san daga lokacin da aka bige ta to labarin tafa ya sha bamban, sai dai wani bayani. To man gamsu da wannan. Isga ita ce wacce a lokacin da muna yara idan wanzami ya ma aski na gargajiya zai dan yi ma haka da ita ya dan karkade. Kuma ita isga iri-iri ce, a kowace girmanta ba zai bari ma kai wannan kaɗe-kaɗen da ita ba. Akwai ta kwalliya wanda al'ada ce ta gargajiyar yarabawa da inyamurai da tubi da sauransu, sukan yi amfani da ita da irin duwatsun nan na wuya. Kaga wannan ba a kaɗe wannan, ita ta ado ce don gundumemiya ce. Saboda haka ina fata jama'a sun gamsu da wannan karin maganar. To wa yake da wani karin magana? To bismillah. Karka ba mu irin na ɗazu don Allah. Jama'a sunana Saifullahi Ibrahim daga Katsina, Malamfashi Local Government. Karin magana ta shine a rabu a gana arziki ne. Ina so wani ya mana ƙarin bayani. To, jama'a salamu alaikum. Wane ne zai ba mu ma'anar wannan karin magana a raba a gana ma arziki ne? A raba a gana ma arziki ne. Kun ga kamar dai yi ya fi rashin yi wai mahaukaciya ta yi wanka da ruwan dan wake. A raba a gana ma arziki ne. Wa zai mana ƙarin bayani akan wannan? Kamar zo mu harkar arziki, ko da ba a harkar arzikin ba an kulla arzikin. Watan zo ka ci tuwo ya fi alhamdulillah. Kamar yadda yake bayani yanzu din nan ba zuwa muka aka gana da mu ba, ai wannan me ya kawo wannan? Kuma an kulla zamanci. Kai alhamdulillah. Jama'a fa wannan al'amari na fa dai muna jin daɗin sa fa. Yadda tun a Saudiya ne wa diga addu'a. Da ba a zo za a rushe diga ba. An ƙara maganar.
Ba ku ji labarin 'yan sifika ba? Yanzu suna yi? A'a, ku dai kurum. Wallahi kurum. Yawwa. To, saboda haka Malado ina so in karkare shirin nan da kai. Kai mana bayani ko yaya akan yaren Hausa. Salamu alaikum. Ita dai Hausa suke cewa ba dabo ba ce. Saboda haka mu a matsayinmu na Hausa da muka tsinci kanmu a Hausa muke kuma yin Hausa. To ba wanda zai iya wani ma za gan shi yana yin Hausar amma ko ba Bahaushen bane in ka bi silsilarsa. To amma shi ainihin zinawa Bahaushe an ce ba ma guje ne. Ko? Mutane ne wanda suke a jeji a can suke ɗaura fatari suke yawo da shi. Su ne Hausa mana Alhaji in kuma ka ce da kanka daga Hausa ya gaya mana daga inda kake. To, ba mu wancan karin magana da kai da tsohuwar. To, da ƙoƙo, haka da dutse, duk ba abin da lokacin jahiliya kenan kafin zuwan musulunci. Ba ma mutanen Kano ba ko maguza daga can sama ƙololuwa ma tun daga sahabbai abin ya faru. Alhamdulillah. Kuma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haske ya zo da aka rushe wannan gumaka na Ka'aba. Amma da duk bautar gumaka suke. Har wani kuran tasu ake yi suna wani akalata yana wani zazzara idanu manzon Allah je zazzabga maka kwagiri ya kakkarya shi. Allah ya kara mana so da kusanci ga manzon Allah. Assalamu alaikum. Wato ita kalmar Hausa me ake nufi da Hausa? Hausa ta samu asali ne daga Habasha. Habasha shine kalmar saboda Bahaushe baya son ya sha wahala sai yake lankwasa ta yake mai da ita Hausa. Saboda haka akwai kalmomi da yawa za ga Bahaushe baya son ya sha wahala sai ya sarrafa ta ya dawo da ita. Yanda yanzu aka ce za a yi amfani da wannan kalmar da yawa mutane ba san ma'anarta ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.